Ni Mira Sadiq zan jagoranci shirin tare da Malam B Saraki. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri mai suna lafilolin watan azumin Ramadan tare da wuridin neman arziki wanda zai dinka zuwa muku a duk rana karfe 10:30 na safe a wannan wata na Ramadan mai albarka. Ni Mira Sadiq zan jagoranci shirin tare da Malam B Saraki. Malam bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta. Wato za a dinga yin lafilolin ne a duk dare da adadin raka'o'in da za a yi bayan an yi sallama da kuma wuridin neman arziki. Za mu dinga kawo muku wannan shiri tun daga kan dare na farko har zuwa dare na 30 ga watan Ramadan insha Allahu. Za mu dinga saka muku wannan shiri ne a duk karfe 10:30 na safe. Dare na biyu sallah ce raka'a 4, kowace raka'a za a karanta Fatiha sannan sai a karanta inna anzalnahu sau 15. A kowace raka'a za a yi karatun Fatiha sannan sai a karanta inna anzalnahu sau 15. Idan an idar sai a karanta wannan wuridin sau 15 domin neman arziki. Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul azizu. Kada dai a manta wannan wuridin za a yi shi ne bayan an idar da sallah, wato sallolin da za a yi na raka'a 4 da za a yi. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya taimake mu akan ayyukanmu na alkhairi da wanda muka sa a gaba. Ubangiji Allah ya sa mu dace a wannan wata, Allah ya sa muna ɗaya daga cikin ƴantattun bayi. Wa assalamu alaikum. Duka dai anan za mu tsaya da wannan shiri, sai dai kuma a dakace mu zuwa gobe da misalin karfe 10:30 na safe za a sake jin mu da wani sabon shirin kamar haka.